Ni ya Nuhu dan Hausa, zamani ba kan ji magani ba. In dai bangaren aikin waka ne sai ka wuce na baya ka suna. A wannan lokacin ba wani ba. Makaɗin Alhaji Kyar na Gaidan. Kayi kuɗi ba a gaya ma kuɗi, kai mota ba a gaya ma mota. Masu kuɗin jaki da doki. Zauna daidai na Alhaji Safina, sannan uban datti. Na riga na gaya maka, amma da wani ba ta zamawa ne. Na Abdu Guga Abdu, amana da gaskiya mai daɗi. Ranar bikinka har gasa ne sanata. Mai raba tantama ku kira mani Kyari na Gaidan Haji Kyari. Mai farin gini ga mutane, ya jalla ya ƙara ɗare ka Alhaji Kyari. Kyari na Gaidan, bara mu gaida Kyari na Gaidan. Yau kaga a filin taro, yau bikin ka ne na sauka. Farin ciki zaka kuka, baƙin ciki hana bacci. Za na gaida Kyari na Gaidan Alhaji Kyari. Kyari na Gaidan, bara mu gaida Kyari na Gaidan Alhaji Kyari. Ina ni zani, za na sauka birnin Gaidan. Za na zo na gaida masoyi farin ciki. Sanka nake yi a duniya. Bikin ka na sauka, ina kiɗa na gaida masoya. A zanda da yamma, a Kyari na Gaidan da kai nake. Musan ka muke yi a duniya. Haka. Garuwa isa gayya Alhaji Kyari baka da tsoro. Gana a birnin Gaidan idan na zo in gaida masoyi. A dawo da kai nake. Zanno da yamma maki gudu Haji Kyari na Gaidan da kai nake. Kyari na Gaidan, bara mu gaida Kyari na Gaidan Alhaji Kyari. Yau bikin aurenka dan Hausa gana a Gaidan. Ga maza da mata sun zo, kowa ya zo maka murna. Ina kake maza da mata, a yara da manya, a kowa zaune yana murna. Bikinka ake yi, a sannu da yamma Haji Kyari, sannu da yamma da kai nake. Alhaji Safina ga na izan banan mutumina. Masu nera jaki ina suke, kaunar mu suke yi a duniya. Musan ku muke yi a duniya. Haka. Alhaji Kyari na Gaidan, baba ganin ka alheri ne. Mai gidansa Amina, baba na Jallo baka da tsoro. Mai gidansa Usaina, ne baba gana mutumina da kai nake. Baban datti, an gaida kai ruwa isa gayya ina wuni. Daudu Karan, bara na gaida Daudu masoyi. An gaida siniya mutumina ina kake. Kaunar mu kake yi a duniya. Ina Ali Zaki, dawo Aliyu baka da tsoro. Ga bukar kyale sannu da yamma. Kai na goje uban ɗaki na ina kake. Ba Allah rabu uba ba da zana ganshi alheri ne. Ganin ku alheri ne ina kuke. Sannu na Gaidan da ku nake. Kaunar da kuke mu a duniya. Kaunar ku nake yi ina kuke. Haka. Sa'idu masoyi Alhaji Nasiru baka da tsoro. Da umma da dada dubu farin cikin da suke yi. Kira mana Audu na Ramu angon ummi. Ni ya Nuhu dan Hausa, zamani ba kan ji magani ba. In dai bangaren aikin waka ne sai ka wuce na baya ka suna. A wannan lokacin ba wani ba. Makaɗin Alhaji Kyari na Gaidan. Kayi kuɗi ba a gaya ma kuɗi, kai mota ba a gaya ma mota. Masu kuɗin jaki. Kyari na Gaidan, bara mu gaida Kyari na Gaidan Alhaji Kyari. Ku kira mana Sale, Alhaji Sale baka da tsoro. Haka yau ina alijiwa, alin hajiya mutumina ina kake. A gaida bulama, dawo bulama jita na Gaidan. Malam kai mutumina, bara na gaida mai mana kyauta. A gaida Ramos yaro, a shaganin su alheri ne. Zana zo na Gaidan ina kuke. Sannu da yamma, Alhaji Kyari na Gaidan. Alhaji Kyari masoyi. Alhaji Kyari na Gaidan. Ashe farin gani da masoyi. Bakausi ne ya kyauta. Ya raba na ya ƙara tsare ka. Bara na gaida Alhaji Gambo na Fataskun. Dawo Gambo. A sannu Gambo da kai nake maganar da nake mawa a duniya. Haka. Bari mu gaida Alan Sheba kai ma ka ji kidan da nake ma. Ina maza matuƙa mota, za na fara kidan ku masoya. A dawo
aka saba wallahi zuciya ta daure dan hausa ya sauka da tambara ne muku zancen magi gudu tare na gaidam na gano ba Musa na kaɗanta ni mutumina jiga mu a filin taro muna biki na kare na gaidan bara na gaida baban datti ai dole ne na zo maganar ka in na sauka idan ba na tabbata sana ban kyauta haji su fi na waran wanki a dare a buge ba dama a bari soce sai haushi an gaida mai gidansu amina sufina bara na gaida audu guga alhaji audu baka guduna guga guga audu guga da baka dore rami kura uwar kare mai cizo an buga da kuwa ka barku an baku da ikon Allah ai da goma zai suna ba kama da wani ba ta wane da kaji wani baban raba haba maza masai da jaki kai ko kira mun haruna dawo haruna aka na ola ina kake a birnin gaidan duka mu a birnin gaidan kuma wani gurin aure ne biki na alhaji kyari kaji mai kudin jaki ne alhaji kyari sanu na gaidan ina kake ina na izambo da za na gan ku alheri ne godiya maza na izambo inda na gan ku ba ko guduna baban gida na izambo sama'ila na izambo ina cali na izambo inda na gan ku ba ko guduna kaga tallafi na izambo muhammadu na izambo haba maza masai da jaki kaji tambarin da nake yi ina kiɗa dawo dawo magi gudu tare na gaidam ina kira dawo babba da kai nake tare na gaidam ina kira na alhaji babba kyare na sifi na babba gayya sifi na babba gayya dawo sifi na baka guduna na audu guga babba dole ne na gaida masoya ina kuke san ko nake yi kuna mani kamar da kuke mun a duniya ruwa isa gayya farin cikin ganin ku nake yi a dawo dawo ku zo mani dawo dawo ku yi mani san ko nake yi a duniya kamar da kuke mun a tuna habuwa san ko nake yi mamma sai wata rana cewar na huli dan hausa malan na hugohin jirgi a tare mu ba a da dama a bari mu wuce sai hauci kai ga bakin ciki hana bacci kuma farin ciki saka kuka yan hausa uban zagali mu a dan garba mai kiɗa ɗan yayi kaji tambarin da nake yi dan hausa mai talatar kalma baban ana tsuban musu bahu dan garba duniya ta yarda an sanni sai wata rana alhaji kyari sai